da ke kiga sai ta ce ban ga komai ba sai da ke mace na hanga wace wannan kamar Abida sai na ce kwarai haka kika ga ta zo neman ki ne har ta kai tarar sarantar ta ce da ni bata fahimta ba wai na daina yi mata rufa-rufa in ni na kashe ta na bayyana wai ba za ta bar ni ba dai mace zance dake amma san bata aminta ba haiku sai ta kwalla min gara kafin minti guda kowa da kowa ya ankara mutan gari sun hallara sun kace me ke faruwa ta ce yayana ne kisa haka dai ta fallasa an ka fara sa ra'ayi ya karkasa wasu su ce zan iya wasu su ce ba zan iya ba na rasa yanda zan da kaina dan babu yanda zan nafi da kaina tunda kanwata ba ta yarda da ni ba wane zai gaskata batuna haka dai na mika kaina haka kai na ga hukuma wuya suke ban dare da rana sai a ranar na san da kunci ba su ma bani ko abinci ko da ma an zo gani na ba za su bari a ganni ba ba su kuma kai na kotu ba hankalin gida ya tashi ba a san halin da nake ba ananan sai ga babanta nan ashe babanta soja ne rundunar sojojin ƙasa suna aiki karkashin shi ne kuma ita kaɗai ce diyar shi hakan ta zai iya rasa ran shi hankali na ya tashi tsikar jiki na ta tashi wai ashe ta bar gida ne wata guda ba a ganta ba mai sauraro biyu ni dan gaji akwai saurar na a can gaba.